Nijar ce kasata, Nijar ce kasata. فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار يا عزيز يا جبار يا منتقم. اللهم ارم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. ايها الاخوه الاعزاء، اكثروا من الصلاه والسلام على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد، طب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وديائها. ان الله يامر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وكل عام وحضراتكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a salamu alaikum, barka da sallah, barka da wannan lokaci. Abinda muna so da al'ummar Niger, kowa ya san halin da kasan yake. To mu ji tausayin kasa, mu ji tausayinmu. Babban tsoro cikin wannan hali shine in mutane ba su kama juna ba bisa son kasa. Mu so kasan nan namu, ba mu da wata kasa, ba inda za mu wadata sai cikin wannan kasan nan. Son kasa ibada ne, akwai biya wajen Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbul watan min al-iman. Ka son kasanka yana cikin iman. Kun san ko ba wanda zai shiga aljanna in bai da imani. Kenan mu son kasanmu, mu shiga albarkacin kasa a duniya, mu samu yardan Allah, mu shiga aljanna, sai mun yi baki guda bisa son kasa, bisa aikin kasa, abinda duk zai sa kasan nan ya ci gaba. Wajibi ne, fardu aini ne da kowanne ɗan kasa, miji, mata, yara, shuyuk, duka ya kamata ku dinga addu'a ga kasan nan. Allah ya sa mu kasan nan albarka, Allah ya kiyaye mu da kafirai da azzalimai, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye shugabanmu. Ku yi masu addu'a, ku yi masu addu'a. In shi gaba ya saya, kasa ya saya. In shi gaba ya saki hanya, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi masu rokan Allah, Allah ya sa su biya hanya na gaskiya, saboda gaskiya, a sai da gaskiya shi ke sa Allah ya sa muna hannu duk abin da muke so sai mu same su kuma cikin lokacin da muke so. An yi zai wa kai yesi wa barkan da hunkunci ne. Jawabo kan go irse Niger al'umma kulu wo kan irga borai ce gici borai imaba ngai labo haikul kan borte dindi labo lakkal kanai si ara haikul no ni sin gite ni sin gir koy gana ni sin ga fatauci
ni sindiga far ni sindiga goy kulte kal dai wati kal lakkal kanai ka labura wani se iri goga ce yanto nan di labo izai kuldo zankai dottijai waiborai alborai dottije zenai borkulu din gilyar ma alfati da labo se ma alfati da jinfunai se zama labu jinfu ne da kai kulu labo ga kai labu jinfu ne da siri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wane se irkojiya sallallahu alaihi wasallam a gane iza arada allahu bil amiri khairan yarzuquhu bitanata khair wa iza arada allah bil amiri su'an yarzuquhu bitanata su wati kulkan irkoi gaba bunko ni sai gwamni irkoi ga arzakan dino entourage kul burhan ne yanno entourage kul gi yamar de gwamni entourage kul ga ba labo sai gwamni wati kulkan irkoi si ba jinfunu sai gwamni borai kan aga arzakan di kan goga wundi wakar wa hauko nuno bor kulsi na kan ga gwamni yamar to aran ma bakar labo se aran ma ba labo aran ma kense labo se aran ma ba labo se gwamni labo gwamno gici labi zai kul gwamni anyai zai irma gabu irkoi warai ga labo asikal irkoi kambara inna labo tarfi irkoi ga bora kulga seda niger labo bor kulu gogedi hankarra bonkonai alfagai igo labo me ame kinno zarino asinda hana bora kulu goge irkoi warai labo se hunkuna inna me hawo gisi borai masimila abanwa dinna me feri kan yirga gabu qur'an kyauyan kunutai irko ngware gare kan arangate bor kulunge bondo am ngware labo se gomni lakkal kanai irko ino ga bai bora kan se agata jama'a di margo ge irko ngware de bor fogo ga ngware bora kul goge ne amin da irko ta bor fallan se jama'a ra ata bora kul se labo ga halasi labo aga koy de jina. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكيسي وبركة لعيد الفطر. السلام كله ما عندي دان إرم غاري irin bai irkoi ngwarai irkoi amir batu amir labo batu irkoi amir batu am jinfunai batu irkoi am albarka da laboga am albarka da jinfunai goyoga irkoi ninni goga ngwarai nigama nigata inna ganda ye ganda ni se iri he ni se iri sujudi ni se iri mehaw ni se iri koy inni ni waray mir arzakandi dalakkal kanay اللهم يا حي يا قيوم يا من يعلم دمائر الخلق أجمعين ويعلم كائنة الأعين وما تخفي الصدور ويا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام ويا سريك المستسركين ويا قياس المستغيثين يا مجيب دعوة المضطرين ويا إله العالمين منك نطلب حاجاتنا وأنت أعلم بها فقدها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام يا هادي يا نور يا مبين وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم كيسي. Na gyara.
صلوات ربي وسلامه عليه البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أيها الإخوة الأماجد، اليوم يوم المرحمة وليس يوم زيارة القبور، اليوم يوم الأحياء وليس يوم الأموات. الأموات عند ربهم يرزقون. اذهبوا إلى إخوانكم، إلى إخوانك وعماتك وخالاتك وعمامك وأخوالك وأجدادك وجداتك، فإن صلة الرحم تزيد في العمر وتبارك الرزق. الله تعالى أقسم: أيتها الرحم وعزتي وجلالي لأصلن من وصلك ولأقطعن من قطعك. اللهم سلنا ولا تقطعنا، وكن لنا ولا تكن علينا، وزدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، انصر بنا ولا تنصر علينا. اللهم إنا نعوذ بك من خيبة الرجاء ومن أدال الداء ومن السلب بعد العطاء ومن شماتة الأعداء. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أنزج الغل والحقد والحسد والبغضاء من صدورنا. اللهم سل بنا أرحامنا، اللهم أرض عن والدينا، ولا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرت. Le soutien des parents et de la société d'une manière générale. Les parents doivent encourager les enfants, nos enfants, à véritablement préparer les examens. Parce que si nous voulons les aider, ce n'est pas à travers des résultats artificiels que nous pouvons agir, mais nous avons besoin des résultats réels qui sont le véritable reflet de leur niveau. C'est en ce moment que nous allons donner la possibilité aux enseignants d'aborder, d'enclencher un véritable processus de remédiation du niveau pour améliorer la qualité du niveau de nos enfants et la qualité du système éducatif nigérien d'une manière générale. La ministre en charge de l'Éducation nationale, à travers cette visite inopinée, a bien planté les points sur les i quant aux attentes des autorités et la responsabilité des acteurs qui participent à l'organisation des examens de fin d'année. Cela s'est passé dans une bonne humeur, avec beaucoup de courtoisie dans les approches et les échanges, preuve, si besoin, d'un leadership avéré et d'une parfaite collaboration. À Difa, le Conseil régional de sécurité au titre de la région s'est réuni ce matin sous la présidence du gouverneur de la région, le général de brigade Ibrahim Bagadouma. Cette rencontre était consacrée à l'examen de plusieurs questions sécuritaires. Abdraman Boukari.
sécurisation des festivités de la fête de l'Aïd el-Fitr que la Oumma islamique entend célébrer dans les prochaines heures, la sécurisation des travaux d'aménagement entrant dans le cadre du programme de développement de la grande irrigation en cours dans la région de Difa, et enfin la sécurisation des axes routiers afin de prévenir toute autre éventualité. Tels sont les différents points inscrits à l'ordre du jour des travaux de cette réunion du Conseil régional de sécurité de ce jour, lundi 8 avril 2024. Cette instance a placé sous la présidence du gouverneur de la région de Difa, le général de brigade Mohamedou Ibrahim Bagadouma, constitue donc un cadre privilégié d'échange et de prise de décision sur toutes les questions se rapportant à la sécurité des personnes et des biens sur toute l'étendue de la région de Difa. Et puis en prélude aux manifestations de la fête de Ramadan, le gouverneur de la région de Maradi a visité ce matin le palais du sultanat de Katsina. Objectif, encourager la communauté des bouchers qui, avec le soutien des autorités coutumières, continuent à valoriser le Haonkaho, ce riche patrimoine culturel. Nassir Nakakale et Sandantali pour plus de précisions. Les festivités de la fête de l'Aïd el-Fitr que la Oumma islamique entend célébrer dans les prochaines heures, la sécurisation des travaux d'aménagement entrant dans le cadre du programme de développement de la grande irrigation en cours dans la région de Difa, et enfin la sécurisation des axes routiers afin de prévenir toute autre éventualité. Tels sont les différents points inscrits à l'ordre du jour des travaux de cette réunion du Conseil régional de sécurité de ce jour, lundi 8 avril 2024. Cette instance a placé sous la présidence du gouverneur de la région de Difa, le général de brigade Mohamedou Ibrahim Bagadouma, constitue donc un cadre privilégié d'échange et de prise de décision sur toutes les questions se rapportant à la sécurité des personnes et des biens sur toute l'étendue de la région de Difa. Nous l'annoncions en prélude aux manifestations de la fête de Ramadan. Le gouverneur de la région de Maradi a visité ce matin le palais du sultanat de Katsina. Objectif, encourager la communauté des bouchers qui, avec le soutien des autorités coutumières, continuent à valoriser le Haonkaho, ce riche patrimoine culturel. Nassir Nakakale et Sandanatahi pour plus de précisions. Ici à Maradi, les manifestations de l'Aïd el-Fitr ont débuté depuis ce matin avec le traditionnel Haonkafo. Ce spectacle alléchant a enregistré, outre la présence du gouverneur, de ses proches collaborateurs, celle des responsables des forces de défense et de sécurité. Le Haonkaho est une démonstration de bravoure par les jeunes et leur capacité à maîtriser un taureau particulièrement excité par la foule sous un fond de musique orchestrée par les griots des bouchers. Au terme de cet affrontement, le taureau maîtrisé et immolé et sa viande distribuée aux notables du sultan. En échange, le sultan a offert un cadeau de bonne fête au chef des bouchers. Aladji Idi Kalele a reçu un turban, un grand boubou méticuleusement confectionné et un cheval. Il est à noter que cette tradition entretenue et perpétuée par les bouchers était jadis une annonce de la fête par les moyens traditionnels de communication dans le Katsina. Pour l'heure, l'ambiance est à l'acquisition des volailles, viandes, légumes et autres ingrédients nécessaires à la préparation des festins avec une tendance de prix à la baisse pour que la fête soit belle. Toujours en prélude à la fête de Ramadan, les bouchers de la région de Zander, sous la supervision du Serkin Fawa, ont aussi organisé cet après-midi le jeu de taureau communément appelé Haonkaho. C'était en présence du sultan de Damagaran. Le point avec Arit Rosa et Abdraman Maaz. Le jeu de taureau communément appelé Haonkaho est organisé chaque année le 29e jour du mois béni de Ramadan par la communauté des bouchers de Zander. C'est une tradition bien établie depuis la nuit des temps pour montrer la bravoure et la vulnérabilité des guerriers et des bras valides pour soutenir le sultan du Damagaram, garant de nos valeurs ancestrales. Ainsi, au cours de cette cérémonie de jeu de taureau, ces jeunes viennent démontrer leur talent, leur courage, leur bravoure
et leur savoir-faire. Cette grande manifestation culturelle, pleine de signification, a été rehaussée par la présence d'une foule nombreuse, hommes, femmes et enfants, venus des quatre coins de la ville de Zender et des villages environnants pour apprécier et témoigner leur solidarité aux valeurs culturelles régionales. C'est une fête propre aux bouchers. Donc ici, au Damagaram, depuis le temps de Tanimou, et il y a deux choses que Damagara, quel que soit au bout de ce monde, n'oublie pas. Il y a le Sobka de Garmaram, après le Sobka sur le Hankaho. Et vraiment aussi, je remercie le sultanat du Damagaram parce que celui qui nous a mis cette robe, donc qui nous a donné cette confiance. Chaque année, on vient, on le fait, on nous met un boubou noir appelé Koei. C'est-à-dire que le sultan remet sa confiance au chef boucher et il accompagne le boubou avec un cheval. Donc c'est le 84e boubou chez ma famille, que depuis Sali jusqu'à moi, sur le 84e boubou et le 84e cheval qu'on m'offre dans cette maison. Donc je ne fais que remercier le sultanat du Damagaram. Donc cette culture, elle est ancrée en nous, elle nous a été léguée par nos grands-parents, nos parents nous ont légué, nous aussi, on pense, je ne pense pas, je maintiens que nos enfants vont perpétuer, ça vont continuer cette culture. Le sultan du Damagaram a félicité et encouragé ces braves jeunes avant d'offrir, comme il est de coutume, une tenue et un joli cheval au chef de boucher de Zender. Voilà le reportage de cette édition. La communauté musulmane du Niger s'apprête à célébrer l'Aïd el-Fitr, marquant la fin du mois béni du Ramadan. À quelques heures de cet événement, les préparatifs vont bon train, en particulier ceux du repas de fête. Ils sont de plus en plus nombreux, les jeunes qui s'adonnent au déplumage de la volaille, une activité qui procure des revenus substantiels pour ceux de la capitale de l'Ader. C'est un constat de James Didier. Nous sommes à l'un des grands marchés de volailles de la ville de Tawa, à quelques encablures et créé une véritable industrie de fortune spécialisée dans le domaine du déplumage de volailles, particulièrement en cette période de préparatifs de la fête de l'Aïd el-Fitr ou fête de Ramadan. Occasion mise à profit par ce nombreux jeunes pour se faire beaucoup d'argent en devenant des spécialistes dans le déplumage des volailles, un métier temporaire qui nourrit son nom, comme en témoigne ce jeune. Nous faisons le déplumage par volaille, quelle que soit l'espèce, à 150, 200 voire 250 francs CFA. À la fin, quand on fait le bilan après la fête, on peut se retrouver avec une somme de 35 voire 50 000 francs CFA. Du côté de la clientèle, on se félicite du bon travail accompli par ce nombreux jeunes. Je viens juste d'acheter des pintades et je profite pour les déplumer ici même au marché. Grâce à cette initiative de ces jeunes experts. En plus, le prix est très abordable, à savoir 200 francs CFA. Un travail qui facilite la tâche aux femmes. Le coq, la poule, le machin, donc c'est 200 francs. Vous trouvez ça abordable, le prix du déplumage? Non, le déplumage, c'est rien du tout, mais c'est justement le prix de la pintade qui est cher. Ainsi, avec ces métiers temporaires, ils sont nombreux de jeunes qui profitent, mais également qui combattent l'oisiveté. Le département de mathématiques de l'université d'Ankoulode de Maradi, avec l'appui du projet Recherche mathématiques et applications, a organisé un atelier de renforcement des capacités de 30 enseignants du secondaire. Objectif, relever le niveau des élèves des établissements secondaires en mathématiques et en sciences exactes. Le point avec Hassan Danatahi et Youssoufou Suleiman. Organisé par le département de mathématiques avec l'appui du projet de recherche mathématiques et applications PREMA, cet atelier a pour objectif de former des enseignants de maths du secondaire sur les modules angle et trigonométrie et inéquation avec paramètres. L'objectif du projet PREMA est de regrouper des mathématiciens autour de plusieurs thématiques afin de permettre une grande vision des thèmes abordés, de créer une synergie entre les mathématiciens en vue d'une meilleure visibilité de la recherche en mathématiques au Niger et de l'impact de cette dernière dans le développement national. Cette formation répond donc à un problème crucial de baisse de niveau constaté dans les établissements secondaires en sciences exactes en général et en particulier en mathématiques. C'est ce constat qui a amené la faculté des sciences à ouvrir 3 licences professionnelles d'enseignement. Nous avons une licence professionnelle d'enseignement en sciences physiques,
dont 2 promotions ont déjà obtenu leur licence et sont disponibles pour le marché du travail, avec un effectif cumulé de 25 diplômés. Intervenant lors de la cérémonie d'ouverture des travaux de cet atelier, le directeur régional de l'éducation nationale adjoint Maman Nuhu a loué les initiatives de l'université d'Andouko Dankolodo de Maradi dans le cadre de sa contribution dans l'amélioration de la qualité des enseignements et de l'éducation. Ainsi, 30 jours durant, les participants sélectionnés par la direction régionale de l'éducation nationale suivront des présentations, explications et échanges qui seront animés et facilités par d'éminents enseignants-chercheurs, inspecteurs et conseillers pédagogiques en vue de renforcer leurs capacités en enseignement des mathématiques. Note nécrologique dans cette édition, le célèbre chanteur Ali Namaliki a tiré sa révérence dans l'après-midi de ce dimanche 7 avril 2024 à Belbéji. Ce grand chanteur de Zambo est né en 1914 et est décédé à l'âge de 110 ans, connu pour ses chansons qui relatent l'histoire des chefferies et des guerriers locaux. Nous y reviendrons dans nos prochaines éditions. Que son âme repose en paix et que la terre lui soit légère. Mesdames et messieurs, c'est ici que se referme cette édition. Merci à vous de nous avoir suivis. Le programme se poursuit sur... Jama'a masu kalmar da sauraron mu assalamu alaikum. Idan mun soma da labaran mu dangane da ajandar Prime Minister inda a yau ina ne Prime Minister shugaban gwamnatin majalisar CNSP Ali Muhammad Lamin Zain ya jagoranci wani zama na tattaunawa ta hanyar bidiyo da shugabannin bankin raya tattalin arzikin kasashen Afirka na BAD, wanda kuma domin tattauna hanyoyin da za su bi domin ganin cewa an gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan kasa ta mu ta Niger. Ga bidiyo. Daga nata waje minista da ke kula da sha'anin wato ilimi a wannan kasa ta mutu Niger, Madam Elizabeth Sharif, a yau ina ne ta gudanar da ta ziyarar gani da ido a nan ma'aikatar da ke kula da wato jarrabawa ta karshen shekara da ke karkashin ofishinta. Ministan ta je ne domin ganin halin da suke ciki da kuma irin kalubalen da suke fuskanta kan tunkarar wato shirya jarrabawa ta karshen shekara. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar minista wato Elizabeth sun jo mana karin bayani ta bakin shugabannin wannan ma'aikatar kan yadda suka yi aiki tukuru domin ganin cewa sun gudanar da komi musamman ma jarrabawar tsakaninsu da Allah. Ga abin da yake cewa. Ministry yau girma minista ta zo ta ziyarce mu saboda aikin da muke yi na jarabtawa yara. Kasan yanka karatu ya kamata a ce a ƙarshe an san sakamakon karatun. To mu kuma a wannan fanni muna bisa wannan aiki na yadda za mu yi gwargwadon duk kokarin za mu yi ya zamanto ƙarshen jaraba ta 'yan makaranta an samu cikakken sakamako wanda bai da wani matsala ko kaɗan. Don shi yasa ta zo ta ziyarce mu ta ba mu goyon baya ta ƙarfafa mu saboda mu tayar da aiki yadda ya kamata. Kuma mun ji daɗi sosai da ta yi mana wanga zuwa ta nuna tana kishin wannan aikin da muke yi, kuma ta kwatanta mana tana goyon ba mu 100% bisa wannan aiki, kuma dukkan ma'aikata suna nan akan aikin nasu, kuma sai mu ce alhamdulillah. Kuma mun samu karfin gwiwa, kamar ta kara muna karfin gwiwa bisa ga wannan aikin ne. Kira da zamu yi sai mu ce a yi kokari a kama muna, tunda aikin wannan ba na mutum guda bane, na kowa da kowa ne, kowa sai ka nashi goyon baya in ana so a samu cikakken sakamako. Saboda haka muna kula da babban murya a kama mana sosai, duk kowa inda a kokarin da iya shi kama mana bisa wannan aiki don saboda hita da kyau, kuma yadda za a yaba, yadda za a ci aiki yayi kyau kuma aiki ya inganta. Idan mun je a jihar da Magaram, inda a ranar jiya ne aka kawo ƙarshen karatu na Alkur'ani mai girma wato tafsiri da ake gudanarwa a cikin azumi na watan Ramadana tsawon wata ɗaya. Yayin ruhi wannan karatu na Alkur'ani mai girma ya samu halartar wato magabata na bariki da ma na gargajiya karkashin jagorancin gwamnan jihar da Magaram Kanal Isuhu Labo da kuma wato sarkin jihar da Magaram. Abokan aikin muna da Magaram su aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
nan babban masallaci na garin malam a nan ne aka kawo ƙarshen karatu wanda aka yi tsawon wata guda ana yin tamsiri a nan unguwa ta garin malam. Da wannan karan an samu kasancewar manyan malamai na jihar da magaram da alƙalai na da magaram a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin da magaram sarkin musulmi alhaji abubakar sanda umaru. A cewar alƙali asan malam sani wannan sabka ta karatu na alƙur'ani ta 155 yau a nan garin malam wadda kan kakanninmu malam suleimana allah ubangiji ya ji kansu suka kawa, wato amana ce da shi da sarki tanimun allah ubangiji shi ma ramce shi suka kawa saboda a dinga samu ana yin adawoyi wato zuwa ga damagaram zuwa ga niger zuwa ga al'umma musulmi gaba daya. Kuma alhamdulillah tun a fara sabkan nan daga ta farko har zuwa yau ta 155 ba a taba samun rana guda aka yi sabka wadda sarki musulmi bai tako daga can hada ya zo shi nan saboda ya girmama alkur'ani ya girmama ayyukan nan da aka kawa uwaye da kakannu. Daga nashi waje mai martaba sarkin musulmi alhaji abubakar sanda umaru ya kai godiyar shi da duka al'umma musulmi wanda suka samu dama halartar wannan sauka ta alkur'ani. A nan aka bibi girkin da aka yi na addu'a munan ya zama shiki, kowa ya saba da haka. Duk kasar da magana aka take tafiya mutum ko shi ne sai ya tsaya ya roƙi Allah wani abu mu ci gaba da yin shi kullum mutuna da Allah da ya halicce mu kuma muna wa shugabanni godiya musamman shugaban ƙasa da wakilansu da suke nan gwamnan jiha da yadda suke kokari suna kama mana a kowane lokaci abin da ya shafi addini. Allah ya saka musu da alheri. Mu bayyana muku a daren jiya aka kawo ƙarshen tamsiri na karatu na alkur'ani a nan zawiya ta Sheikh Yusuf wanda zake nan ilin tambari a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Liman Malam Manuru, inda a nan ma amma ƙasa adda da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da zabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu. A gundumar Tesawa da ke cikin jihar Maradi an kawo ƙarshen wato musabaka ta Alkur'ani mai girma da ake shiryawa a kowace shekara a cikin azumi na watan Ramadana. Yayin bayyana sakamako da kuma mika tukunci zuwa ga waɗanda suka yi amma a zo a gani ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Abokan aikin mu na jihar Maradi musamman ma na wato da suka je a nan garin Tesawa su aiko mu ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A jiya ne aka kammala musabakar karatun alkur'ani mai girma a Tasawa cikin kwanaki guda 7 'yan makaranta 127 ne da suka fito daga da'irori 7 na gundumar Tasawa suka fafata a gaban kwamitin alkalan da aka kafa albarkacin wannan musabaka, waɗanda suka nuna zaka samari da 'yan mata sun lashe kyaututtuka masu yawa cikin rukuni na 'yan izib 60-30-15-2. Bamman Lawali Bamman na makarantar Jafaru Mamudu Adamu shine wanda ya lashe kyauta ta farko a cikin 'yan rukuni na izib 60, ya sami tsabar kudi jika 200 da Qur'ani guda sannan da sauran littattafai, yayin da Zainabu Ado Dantanin ta Kona ta sami kyauta ta farko a cikin 'yan izib 30, ta kara da kyautar da mafi yawan maki 60/60. Sai kuma Zainabu Lawali wadda ita kaɗai ce 'yan mata cikin samari rukuni na izib 60. A jawabin shi na rihe wannan musabaka, shugaban gundumar Tasawa Salihu Mumuni ya yi godiya ga mutane na nesa da na kusa saboda gudunmawar da suka bada game da shirya wannan musabaka. Yau ya kamata kowa ya gane cikin tahiyar da muke ciki addini abu ne mai mahimmanci a wani magabatan kasan. President de la République General Abdurrahman Chani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin da a wajen su abun al'adu da addini a girmama su. Kenan shi ne ya kawo nan muka ce to wanga lokacin da muke ciki lokacin azumin ga ya kamata mu samu abin da za mu yi da zai ba da karfi ga tafiyar da harkar addini cikin wanda jiha. Shi ne ya kawo muka yi wannan tsari na mai wannan musabaka, kuma mun yi shi ne a ce da haɗin kai duk ai jihar Tesawa, maimakon a yi nan kawai Tesawa sai ko ina da ko ina
mutane yara da masu karatu su zo su shiga cikin wannan tafiya. An kuma kammala da addu'o'in Allah ya taya gurin shugabannin kasar nan tamu a sahun gaba General da Brigade Abdulrahman Chani na nema ma kasar mu cikakken 'yancinta. Idan mun je a jihar Maradi kamar yadda yake al'ada zuwa ga masarauta ta Katsinan Maradi a kowace shekara musamman ma a jajibirin karamar sallah akan gudanar da hawan kaho da 'ya'yan rijin kan shiryawa musamman ma wannan kuma domin rai al'adu. Kamar kowace shekara wannan shekarar ma an gudanar da irin wannan kayatakken taro da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya karkashin jagorancin gwamnan jihar Maradi kwantarora na 'yan sanda Isu Mamman. Abokan aikin mu na jihar Maradi musamman ma Abubakar Murfi da Nasiru na Kakale sai aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto. Al'adun masarautar Katsinan Maradi hawan kafo na gudana ne a jajibirin sallah da ke hada 'ya'yan rinshi wuri guda fadar masarautar da shugabannin bariki a nan fadar na Sultan. Waɗannan dai dukkanin alkaryu dai an gudanar da su ne gaban gwamnan jihar Maradi kwantarola jan na 'yan sanda Malam Isu Mamman tare da makarabansa da zuman nuna al'ada ta gado kamar yadda aka saba tun iyaye da kakanni. A wannan shekara 2024 matasa guda hudu ne dai majiya karfi na 'ya'yan rinshin waɗanda suka nuna gado tare da tarin 'yan kallo tare da samun makaɗa 'ya'yan gado. Isuwa sarkin fawa karkashin jagorancin yaron Katsinan Maradi ne aka soma waɗannan wasanni na al'ada na hawan ƙaho cikin raha da begen juna. Matashi na farko mai suna Mubarak Lawali Abuba shine yake ta hazan al'adar na masarautar Katsinan Maradi bangaren 'ya'yan rinshi biyo bayan Gwanda Abdu wanda nasa bangare ya nuna ta samu izza tare da samun taɓi da yabo ga 'yan kallo. nasa bangare a sultan na Katsinan Maradi ya mika masa sarkin fawa na idi kalele riga da ciki kwado da linzami kwamfule riga da wando dokin sa kamar yadda al'adar masarautar Katsina ke nunawa idan har an gudanar da hawan kaho gaban taron al'umma. Nan take dai ekip din RTN Reshen Jihar Maradi suka kasance a kasuwannin tsuntsaye dangin kaji zabi nama danye na mayya da na kanana talatalo da kayan legim duka dangane da idanu yadda al'umma yanzu ka ke ci gaba da hadadar gudanar da jajibirin sallah shekarar bana farashin na tahiya daidai aljihun kowa. To madala masu kallon mu da sauraron mu gaba daya abin da ya sauka kenan a cikin shirin mu na yau sai kuma gobe da yarda mai duka zan sake dawowa tare da ku dauke da su labarai fula amma a halin yanzu a madadin baro arzika da ya tsara wannan shirin ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibale da bagi nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherin sa daga nan Tele Sahel. Buona post televizione da gine kuna tinno avril hando azari a kontana sar jeri zambarin kan da wannan kakin ditacha matarango barka kai kun dan tlato mai margu kuna tinne wucir kan bona kakin ana zamci labarai kan yayin maruka to narando albari gina ke to narando magana din insha Allah bu gwamnati ginbura a wani farar na kakin kun atini su bona ranu insha Allah bu gwamnati ginbura ga mono talaka su insha Allah bu ministro kan ga goda arzaka fonda China kan gati Ali Muhammad Lamin Zan akwai furo margabera da zamani bere gusa sirfon da kan bore ga dikere kan sigine video conference margaber wani wasu ka hakin ta ga indun ir Africa labu wana asuso kan ga goyi labu ko gino kan sigine bad labai me America yango kan ta ga asuso ne wani goyi ga sandin har kambo ngai no ne charmar guna kaci ni ga mu da rugun gidi wani mu so ko ne ka ima kan de bad kan ga ti asuso ne ir Africa labai wana ko gino har kambo a wani gin bor tajo su bane ofandara wani mu kan ga halaka so imtire so kan ga sapa kan ko kate me hando kan gono gande ka je zambare kan da waraka cin duwa kan ga iko ka kan cenga badigin botta josuban am ko kate munduma hanara ya li munal kaso inshallah bo gwamnati yin bora kan ga ministro mo kan ga goda arzaka fonda China Ali Muhammad Zan a wani go terbere me amegi no marga bone wo akwai kate kuna susubo labarai kai rigo to ndaran do fondaran kun susu bono Niger labu ministro kanga goda chawjen kai ne madam Elizabeth Sherif ga kondo zuriyan zaruso kanga goda woni mo kanga cinanga iyo ne gasan diyan lokolo fondara ka sigre service des examens gudu ko gidi mata kacino sarusu ne a wani goyi munduma a goni ga teda alwati bandi kai cine a windi fu ka fu sarusu ka sarusu na fahaman dalla dalla goyi munduma mata kacine a goni ga teda irin hangana gama sarusu ne a wani gotere woni kan ni faham
amandi zarmuci ni ga dangacin ne wallahi zura irma kani zama minister no kan amangor ba ke fu zaran trawate e kolo ferjo wate akwa an bore zur kan ga hagoida e le kolo sintina won ferjo din agode awon kala ka to so irka examen irno le kolo dabu danga irno ga hagoida yonai donc aka ga diran gidi sole kara irgo girno goyen baya kuma gir encourager da sole kirgo gate kanga nan kuma na examen ai ike diro amte ambori amte kamantin da kono fo kamantin da zai fo kala imte hanan yambo imbe kan wallahi irgoi iznya kwemo ngai mo imla sawo be kan ngai mo inga iza igo ka ite inga no irga abono irmo irga yona ta isi labare ka irgo tuno daran do fonjar mi gano di maradi gandara na kacine bi fo juma ingano di maradi gandara da kinga cinanga lokaci ka alwati gingare da kunute kai ga tero ne molaka kane bani amudumi in Niger labo fiya zul matara igono konda da jinnon kande maradi gouverneur kan gati commissaire général de police Ibrahim Mamman akonda koga kinga cinanga alfa bir woni uzuga da ko karo ka igono ga tesu subhanahu kulu woni mo kanga nan imdu kurana chaw im jingaren tem ngwaren tem kunute te kanga lakar kane bani amadumi in Niger labo fiya azul matara yari no la kaso no din tawo ganda ramo tawo ganda a wani jini borai iko furo bat fulon ko dumo jini no din tawo ganda rana kacini ko kurana zumandi ko ka mo la kaso jingaren da kunuten da ngware gasan di kangana la kalkane bani amadumi in Niger labo fiya azul matara wodi kan no din tawo ganda wani jini borai de kayan ko batu ne wodo dai hasigela akin tiranga inna da mize lekale candi woni mo agaciya boro zaru kul jingare do har kamor jingare zugo gano borai ima hasiga ngware baban ni kangana la kalkane bani amadumi in Niger labo fiya azul matara labare kayar goto ndaran do fonjar magana no di makka labu na kacine in Niger labu alfijaje kayan ko ga ay kanga tiranga me handu umra gasandi no din labo ne warangai mo do har kambo imaniye de banda ini ker morgu woni mo alwati banda kancine junjubon kono kanga ti onura bashir harun ambali an jinda dan yiga ka afu kulma nga won ngwara am in Niger labo dan nga won ngwara kanga la kalkane bani amadomi ine barbuta sukura si fondo ne bon kalar malakade kadi mondu makara Niger labo furo zaji ando azari waran kacin da ido lokacin kacin in Niger labo soja ne kyarmargu kunda kan sigani CNSP kanjine general de brigade Abdurrahman Chanigo ima in Niger labo burkin tara tabbatandi sanka mo kan da fonda mo kan in Niger labo je tlato mi ami zanka weboro dottijo bora mi ami no tunga kakadi in Niger labo soja sta woni sai dajin bora general de brigade Abdurrahman Chani wodi fondaram fonda ta joni ka in Niger labo gona ga sambu kadu kala labo burkin tira tabbatandi fonda ta joni wonu nan in Niger labo gona ga te ibaryan kayan gona ke ci fonda kurkin ga gana ingai malakar tune da in Niger labora wodi sen junju bonkono kangati honorable Bashiru Haruna Ambale inga ninga wana aikinga tiranga alfujaje ke ko umura harajiro a wan agence kasiga agence Ambali voyage magam ina jingaryen da ngwarayen sigiri no de makalabu jingarai me amekera in Niger labu alfaga berai ga jingarandi ga wazu wani mu kagana irko subhanahu wa ta'ala amin ga sujo dinga gomno bambar in Niger labora wodi banda irko subhanahu wa ta'ala amate kwarai in Niger labose da ibare kayan gonga cece ingai ma sakulla ko ga sabu Niger ne sai kanka ga umarate kanka ga umara zaman da ko ga sabu Niger ne kan goborni wa Makka da Madina kan irin ke mota irin ise iminan kulkan igo imam warai labose to tabbatuno ir tabbatan da kan bore ware da wasi bore ware me ha hando Nigeria ne kulkan go jingarin inga gingarara me hawura jingare kulkan wurin gaba kan go Makka da Madina kan Nigeria ne no go igine kullo na wanda ina bontum in irko ware labo madu kalkalai sai ina te belare ne mo kulkanka isabu labo gin bore sai isabu da kokaro kai ke ikul mono ware labo mu kai da gine sai labo madu kalkalai labo mate afa irgo ga sabu bedare ne kulkan kasi irgo ga sabu Nigeria ne kango Saudiya da Borai Makka da Madina ka inin kai labo dan gine mara dora an kai daga mara irko mirno la kalkana irko mirno arzaka irko mirwa munafikin da iba irko da bati irla bose ke yahin kan ta kai gate inda lokaci ai go ga kala bonko ne ke in bai kan labo a follon labo irkul wannan a ga himana bonko ne kulkan ko ne shara amma banan dinga moisu a umma bo ifuna umma bo gati